To, abokaina ina wunin ku? Shin ko kun san yanzu an fara designing ɗin karen Bitin Bitimi? Kamar yadda ka san ana designing ɗin mutum-mutumi na mutum, to yanzu ma an fara yin mutum-mutumi na kare, wanda ana amfani da shi wajen yawon shakatawa, kuma bayan haka ana amfani da shi don ya maye gurbin dabbobin da suke jigilar mutane, kamar su dawakai da kuma jakuna. Su ma ana amfani da shi don tafiye-tafiye da dai sauransu. To abokanaina, ku biyo mu je mu ga yanayin yadda karen Bitin Bitimi yake, kuma ƙarfin shi kamar karen ne, wanda wani kamfani na China a cikin ƙasar Beijing ya haɗa shi karen Bitin Bitimi ɗin. Ku biyo mu ga yanayin yadda karen Bitin Bitimi yake. To, abokaina ina wunin ku? Shin ko kun san yanzu an fara designing ɗin karen Bitin Bitimi? Kamar yadda ka san ana designing ɗin mutum-mutumi na mutum, to yanzu ma an fara yin mutum-mutumi na kare, wanda ana amfani da shi wajen yawon shakatawa, kuma bayan haka ana amfani da shi don ya maye gurbin dabbobin da suke jigilar mutane, kamar su dawakai da kuma jakuna. Su ma ana amfani da shi don tafiye-tafiye da dai